mutum ana masa kallon ustazu fi sabilillah kudin nan tun yaushe na bashi bashin kudin nan to wallahi kullun in nazo ya ce mu insha Allah ba gidan bane matsala kai zon aike ka gidan nan je ka kira mun mai gidan nan ba mutane ana masa kallon mutanen arziki fi sabilillah kudin nan tun yaushe ya ba ni kudin nan wayaya babu kudin buga kwa hin ta karganga tunda ka huta da biyan haya tukuru daya biyu uku hudu za ku haskaka ko a cikin duhu